zo mu je, duk ku zo mu je. Ku taimaka ku fito ai, fito da tsoho da saurayi. Gida ma'aikatan mu za su yi, da ni da kai, kuma da ke da shi, da ku da su, da sanar da su. Su zam cikin shiri in kirayi babu su, da ban arzikin kasa kirayi babu su. Lokaci, ga lokacin da ya zo mu yi lokaci, domin tana da riba gaba za mu ci, don albarkacin kasa za mu taho mu ci. Rashin sanin hakan kuma shiga firgici, sai an kama dai, ai ta kula ku ci. Ku fito mu je, su ma su fito mu je, ki fito mu je, kai ma ka fito mu je. Dare ka wuce rana ce tambarin hukumar sanso tana jira da a fito a yi gida.